Rasulallah shugaba anta Tajul'Izzi, ya Rasulallah shugaba anta Tajul'Izzi, ya magagin bayi sarkin da bai da dako jika, ƙara hasken kirji in wake shugaban bayinka, wanda shi ka aiko ya hana a yi maka shirka, wanda ba dan shi ba rabu babu mai bautarka, rabu babu mai bautarka. Ya Rasulallah kai kake ban dama inda ne ma ka yi mun kare, kare yi mun kyauta rabu yau ma in samu sururi, ne niyyar yin bege kun Rasul karan tasiri, in ya har in gama a cikin lidufinka ya kahari, a lidufinka ya kahari. Ya Rasulallah to ka ƙara salati Allah ga wanda kai masa shaida, duk abin da ka sa shi yana yi baya yi maka ganda, alihi da sahabbai masu gogewa arna hadda, rabba harshen rabba'u su za su yi min shaida, su za su yi min shaida. Ya Rasulallah kafin wuce tilas waliyanka in gashe su, kamar su Shak Ahmad Tijjani baba ka zamo sarkinsu, Shehu Abdulkadir jinin Rasul angon Hafsu, na ko barhama in ya ko in ce masa gausu, in ya ko in ce masa gausu. Ya Rasulallah gurguwar sanya da wuri take hakwanta ni na gane, na yi sauri na rabe ka kafin suwa na su gane, ja da Shehu Muhammadu karshen abun tsoro ne, kai wakilin annabi ne mai karyata ka sai ya kone, mai karyata ka sai ya kone. Ya Rasulallah na kammala dukkan gaisuwa ta yabo zan fara, taimaka mini Allah banda sumi banda dabara, in ka yarjan sai in yi in gama babu wanda ya gyara, to dan isar shiraba'u Allah ka ƙaran fikira, Allah ka ƙaran fikira. Ya Rasulallah assalamu alaika Mustapha shugaban annabta, Faruk na Sharifai kai yake so ya yi wa bajinta, yarda in na yi ta ka karɓe ta da hakar na wahalta, baka mugun hali annaba assalamu alaika, annaba assalamu alaika. Aya Habiballah kai rabu ya aiko annaba aka tarwasa shirka, alfarmar ka muke ci ake ruwa ake mana iska, ai tsiya ta tarewa duk wanda bai kaunar ka, ni nayi mamaki wani baya so a yabe ka, shi wani baya so a yabe ka, kun ji aduwullah kai rabu yake so yayi wa yabansa fanni fanni, kamar zai waka har da kafiya cikin Qur'ani, ni ma da ya ga zan iya Zuljalali ya gayyace ni in yabo da aminu, kaga kuwa dole bar ni, kaga kuwa sai an bar ni. Ya Habiballah to ya fasihul lisan Ahmadu mai mayafi kore, insanil kamil ka cika koyina ka tsare, ilimin Allah kake waiwaye zai maka kyaure, shaɗi barbayi ba a cewa ka kare, ba a cewa ka kare. Ya sirrin lashi sirrin Allah kake ba a sanin ka ko an ganka, wanda duk ya ganka yanda ya ganka haka ya ganka, wasu sahabbai ma sun kasa faɗin su san aininka, sai Uwaisu ya ce musa ai mutum bai sanin aininka, kai mutum bai sanin aininka. Ya Rasulallah Jibrilu ma da ya so ya san ka kansa ya dau caji, ya yarda da kansa yana da girma gurin Ubangiji, sai ka ce ya jiyo ma sautin muryar nawa yake ji, da ya dawo sai ya ce afuwan ya alhaji, ai afuwan ya alhaji. Ya Rasulallah
daga kai sai dai kai Allahu shi ya san ka, kai ka san Allahu ɗayan da ba a yi masa shirka. Shi ya sa duk rinsi ni Mahmudu na zaɓe ka, bari in maimaita Ahmadu min kai laika, Ahmadu min kai laika. Annabi sirrin lashi, ya Rasulallah, shugaba anta Tajul'Izzi. Ya Rasulallah, shugaba anta Tajul'Izzi. Ba yi maka wargi karfi gare shi musu babu, wanda duk ya nufo ka to zaula za ya nemo sulhu. Ta ingun afwa ne sunansa ma fasa fuhu, hakki ne musu babu na Allahu ai mun fatahu, na Allahu ai mun fatahu. Ya sirrin lashi, kwamandan Allah kai ne mai Hassan da Husaini, mai Ali da Bila da ba kai makarai ne, mai Umar Faruk mai Usman Zunnuraini, mai Abubakari Saddiq aboki ko kwa amini, ko in kira shi amini. Ya Rasulallah, wanda dan tsananin tausayi Rabu ya kira shi Rashimu, saboda kyawun hali Rabu shi ya ba cetonmu. Ke da su har shi har ni Mahmudu ne mafitar mu, walla ba dan shi ba da mun ga sakamakonmu, za mu riski sakamakonmu. Ya Rasulallah, shi baya keta a halinsa baya rowa, kuma baya son kai yayi rabo ya kwashe da yawa, kuma bai da zalama kuncin abinci baya wawa. Shi ya ce rabo in dai naka ne baya guduwa, naka ne baya guduwa. Ya Rasulallah, kai halin Mahmud wallahi ya fi karfin lissafi, amma ga mai karatu gashi nan shafi-shafi. Ni na zaɓi in tare in yabansa shafi-shafi. Ahmad Mahmudu na Rabu wanda baya laifi, na Jalla wanda baya laifi. Ya Rasulallah, in batun matsayi ne daga kansa Rabu ya kulle, shugaban manzanni an na fita da shi aka kulle. Duk mai kinta shawara ta da Allah ka kyale, duk karfin jalin ka ja da ɗa sai ka balle, ka ja da ɗa sai ka balle. Ya Rasulallah, dan da shi Allah ke alfahari a duk bayinsa. Shi ya ce duk mai sona ya bi Rasula angon Hafsa. Baka burge Allah sai kana kwaikwayon halinsa, duk yawan bautar ka in babu ɗaha to ka kasa, in babu ɗaha to ka kwafsa. Ya Rasulallah, madadil amdadu kofar Rabu kai ka buɗe, asalin usul ka fi karfin a ce ka shuɗe. Tun babu kake al-Mustapha ka daɗe, bayyanar ka ne manzan Allah rahamarsa ta buɗe, rahamar ilahu ta buɗe. Ya Rasulallah, kai ka zarta kwatance bare a gane su kofinka, in an ganka yanzu an jima ka zarte haka. Duk halittar Allah kai kaɗai yayo a haka, wani abu dai daban. Ahmad ina gaishe ka, Ahmad ina gaishe ka. Ya Rasulallah, shugaban manzanni mai katimin annabta, duk wanda ya raɗe ka sai an ga ya fifita. Shi ko magiyinka ko ina yake ya kaskanta, ya jefar da arziki tsiya kuma ya aure ta, tsiya kuma ya aure ta. Ya Rasulallah, na Sharifai ne ya Ahmadu mai rauni a halitta. Na ji Hausawa sun ce yabon gwani kwa ya cancanta, duk
dukkanin aka wani waye gwanin da ya cancanta yi masa bege bayan ka ya mai tsafta, bayan ka ya mai tsafta ya rasulallahi. Rabu ƙara salati ga wanda ya sa aka san ka, ake maka bauta ba a ganin ka ba a shakka, don isa ta salatin afuwar ka rabu kaninka nan ga yaron malam na sharifan manzan Allah, na sharifan manzan Allah ya rasulallahi. Ya rasulallahi shugaba anta Tajul'Izzi, ya rasulallahi shugaba anta Tajul'Izzi.